Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da zuwa tashar mu ta Hasumiya TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shiryen mu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilimantarwa. Idan masu sauraro ba su manta ba, muna karanta littafin dare 1001, a inda a halin yanzu muke karanta hikayar Abu Ƙir da Abu Sir Wanzami, wadda aka yi wa take da Sheri kare ne. Idan masu bibiyar mu ba su manta ba, a shirinmu na baya mun tsaya ne inda Abu Sir ya kwanta rashin lafiya, shi kuwa abokinsa Abu Ƙir Marini ya jirkice shi, ya kwashe 'yan sulallen shi ya gudu ya bar shi magashiyan kwance. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, sai dai idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna mana subscribe kuma ka bibiyi shirye-shiryen da muka yi a baya domin ka ji farkon labarin namu mai ƙayatarwa na Sheri kare ne. To da Marini ya ga saurayi ya daina kawo masa abinci kamar yadda ya saba, ga kuma yunwa ta fara dafa shi, sai ya tashi daga kan gado ya tafi inda wanzami yake kwance magashiyan, ya birkice shi, ya ƙwaƙule 'yan kuɗin da ke jikinsa duka, ya tarar da sulallen azurfa, ya fice daga ɗakin ya rufe ƙofa kamar babu kowa a ciki. Ya sulale daga gidan baƙin ba tare da kowa ya gan shi ba. Da fitarsa bai zame ko ina ba sai gidan mai abinci, ya tsaya ya cika tumbinsa tukunna, domin an ce da ruwan ciki akan ja na rijiya. Sa'an nan ya nufi kasuwa ya sayi tufafi masu tsada, ya ƙunshe su ga takarda, su tufafin kenan. Ya nemi gidan wanka kusa bai samu ba, sai ya gangara wata ƙorama da ya ga mafi yawancin mutane na zuwa don yin wanka. Ya tulɓa wanka, ya sanya sabbin tufafinsa, ya shiga gari yana hura hanci kamar wani tajiri. Ya riƙa zagayawa cikin garin rariya yana kashe kwarkwatar ido. Ya tarar ashe dai garin nan gari ne mai tsari da kuma kyawun gine-gine, tunda yake bai taɓa ganin gari mai kyawu kamar sa ba. Nan take kuma ya lura da abu ɗaya da ya ba shi mamaki: mutanen garin duka ba su da wasu launin suturu da suka wuce fari da shuɗi. Yana cikin tafiya sai ya iso ga wani shago da ya ga ana shanya tufafi a gabansa. Launin tufafin kuwa duka shuɗi ne. Ashe shagon nan marina ce, dami ya tsinke gindin kaba kenan. Ya tafi ga majiryin shagon, ya zaro farin adiko, ya miƙa masa ya ce, rina min wannan ƙyallen, yanzu ka karɓi kuɗinka. Marini ya karɓa ƙyalle ya jujjuya shi ga hannunsa, sa'an nan ya ce wa Abu Ƙir, dirhami 20 za ka biya. Abu Ƙir ya dafe baki cikin mamaki ya ce, wannan ɗan ƙyallen? To a ƙasarmu dirhami 2 ake rina kamar sa. Marini ya jefa masa ƙyallensa ya ce, tafi da shi ƙasarku mana a rina maka, idan ba dirhami 20 ba na rina shi. Abu Ƙir ya ce, to wani kalan launi za ka yi mini? Marini ya ce, zan rina maka shi shuɗi. Abu Ƙir ya ce, a'a, ni jan launi nake sha'awa. Marini ya ce, ban san yadda ake yin jan launi ba. Abu Ƙir ya ce, to rina mini shi tsanwa. Marini ya ce, ban iya ba. Abu Ƙir ya ce, rawaya fa? Marini ya ce, shi ma ban iya ba. Abu Ƙir ya ta lissafo masa launuka daban-daban. Marini ya ce duka bai san su ba, ya kuma ce, ka sani mu 40 muke marina a wannan birni, babu ƙari babu ragi. Dukkan mu kuwa mun gaji wannan sana'a ne daga iyayenmu.
su ma sun gada daga iyayensu. Idan ɗaya daga cikinmu ya mutu, za mu koya wa ɗansa domin ya gaje shi. Idan ba shi da ɗa, sai mu koya wa wani daga cikin ‘ya'yanmu ya gaji wancan marinan. Ba mu taɓa barin wani bare ya shiga wannan sana'a tamu. Ka ga mu 40 ɗin nan duka ba mu san wani launi ba da ya wuce shuɗi. Abukir ya cika da mamaki, ya dubi marini ya ce, ni ma da kake ganina nan, ba ni da wata sana'a da ta wuce rini a ƙasarmu. Na san yadda ake sarrafa babba a fitar da launuka iri-iri daga gare shi. Idan ka yarda, sai in zauna tare da kai, ka riƙa biya na, ni kuwa in koya maka yadda ake sarrafa launuka daban-daban har ka fi dukkan marinan wannan birnin. Marini ya girgiza kai ya ce, ina fa za a yi haka, ko ɗan gari ba mu yarda ya raɓe mu ba, balle kai da kake baƙo, wannan ba shi yiwuwa. Abukir ya ce, to ai sai in buɗe tawa murnar a cikin gari, tunda ina da ‘yan kuɗina. Idan an hana ihu, ai ba a hana aha ba. Marini ya ce, wannan ba za ta saɓu ba. Banda mu 40 ɗin nan da na gaya maka, babu wanda yake da ikon buɗe wata murna. Da Abukir ya ga dai marinan nan ya ƙi ba shi fuska, sai ya rabu da shi ya wuce gaba ya tambayi inda zai samu wata murnar. Aka yi masa kwatance ya nufi can. Shi ma wannan marini ya faɗa masa kamar yadda na farko ya faɗa masa. Bai gushe ba yana bin marinan garin nan, daga wannan shago zuwa wancan, har sai da ya zagaye su duka 40. Dukkansu kuwa bakinsu ɗaya, babu wanda ya yarda ya ɗauke shi aiki a marinarsa. Da ya ga haka, sai ya yi fushi mai tsanani. To in ba rini ba wace sana'a zai yi? Ya tambaya hanyar fada, aka nuna masa, ya tasar wa can Hasumiya TV. Da zuwa aka yi masa iso, ya duka gaban sarki ya ce, Allah ya baka nasara, ni baƙo ne kuma gwanin rini a ƙasar nan. Ni baƙo ne kuma gwanin rini a ƙasar da na fito. Na kawo ƙaran marinan garin nan. Ya kwashe labarin abin da ya faru tsakaninsa da marina duka ya faɗa masa. Ya ƙara da cewa, na san yadda zan rina tufa da duk irin launin da ake buƙata. Ina iya sarrafa jan launi ya fitar da launin kowane irin fure ake so a duniya. Zan iya sarrafa tsanwa ya bayar da kowane irin launin ganye ake buƙata. Na san yadda zan sarrafa rawayan launi ya fitar da launin lemu da ruwan ƙwai ko makamantansa. Zan iya sarrafa baƙin launi zuwa baƙi-baƙi ko baƙi wuluk ko launin toka ko launin kwali. Ina kuma iya sanya wa tufa launuka mabambanta ta fito kamar launukan da ke jikin ɗawisu ko launukan gashin aku. Na san yadda zan rina zabibi da algashi da makuba da garura da ruwan goro da cincin bali. Ya ta zayyana wa sarki launuka da wasu ma ko sunansu sarkin bai taɓa ji ba balle ya gansu. Ya ƙarƙare da cewa, ya sarki, marinan garin nan duka babu launin da suke iya mayar da tufa sai shuɗi. Duk da haka kuma sun ƙi yarda in shiga cikinsu balle in koya masu dabarar sarrafa launuka. Kuma sun hana in buɗe tawa murnar, gashi kuwa ban iya wata sana'a ba sai rini. To Allah ya sarkin nan waye ne mai son ci gaban garinsa. Yayin da ya ji abin da Abukir ya gaya masa, sai ya fushi da marinansa, ya kuma ce wa Abukir, idan dai abin nan da ka faɗa mini gaskiya ne cewa kai gwanin rini ne, to zan buɗe maka karofi da kuma baka jari ka sayi duk abin da kake buƙata ka zuba a ciki. Su kuwa waɗancan marinan ƙyale ni da lalatattu. Duk wanda ya maka ko da kallon banza ne, ka zo ka gaya mani,
in sa a rataye shi gaban shagonsa. Nan take sarki ya kira masu gini ya ce masu, ku tafi da wannan gwanin rini cikin gari ya nuna muku duk inda yake so, kada ku kula da gida ne ko shago ko masaukin baƙi, ku rushe shi ku zo mani da mai wurin, wato mamallakin wurin, a biya shi diyya, ku gina masa marina irin wadda yake so, kada ku kuskura ku saɓa wa umarninsa. Sarki ya sa aka ba Abukir tufafi na alfarma, aka je Barga kuma aka zaɓo masa ingarman doki. Sarki kuma ya ƙidaya dinari 1000 ya damƙa masa ya ce, riƙe wannan ka riƙa ɓatarwa kafin a kammala gina maka marina. Aka ba shi ƙerarren gida cike da kayan alatu, aka haɗa masa da bayi 2 da za su yi masa hidima. To masu sauraronmu, a nan za mu dakata da wannan labarin namu ƙayatacce wanda aka yi take da sharri kare ne. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Hasumiya TV domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilimantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kuma in wannan ne zuwanku na farko, ku shiga cikin channel ɗinmu ku bibi wannan labarin tun daga farkon shi domin ku ji yadda aka faru, da kuma sauran shirye-shiryenmu da muke gabatarwa masu ƙayatarwa. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu ta Hasumiya TV.